الفاطمية مدرشة مغناتا قريتن دا إمام المولى ناني مغناتا قريتن دا إمام المولى ناني مغناتا قريتن دا إمام المولى ناني سركن على الأل دم على قرام بيوار واقع إنني سنقولي تان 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 كددين هزاقا Imprele safin tasirin mai tujan shuka dan Ali gadanga Haidara ja zuga mai guri ya dawo kai mai kesu wani dake sanka magana ta kare tira da aminci nan kawo sarkin kyawa mai da na fata dalla sarkin da bai da sa'an nuna sadaka zuriyar sa ƴaƴan gidan fada da cikawa Muce a yin mazaje ba a muku garaje duk dan da yake ku billahi alazim arne ne kai ko ma dan wani assalamu alayki farkon kira cikin aiki na magana ta kare da an ce annabi sai kenan waye ban waze ban bayan ki fadima ummi na umma kare kira na warware harshe na Ibusawun farko cikin mazan da kike entawa in muce asukwane Sarki a Hunainu sarki a Badar salamu alayka farkon islama addinin cancat ko ka dauka bautar mahalicci annabi ne kadai yarda ka banda shi kuma waye su o sai a kiyaye imamu ya wuce tsarin kwatan kwacin aunin dona Jada shi halaka ne Haka al'amarin yake haidar kai daban da mutane Haka Allah ya so ai rawanin ka kadai hujja ne Sirki ga nuguwa an gon fadi makai alkeni Sanka san Allah ne Bunka bun Allah ne Kowa ya jada imamu tabbas munafikin arne ne Ku fada kowa ne Ya sadaukin sadaukai mai lafiya jinin sarkaka Imamu wane yaro yace za ya warware damararka Waye ja maka ya kai cikin yahudu ko jinsin ka Yanzu ka ji ana yi garin su sun zama bayi A rufe shafin ku kafin rana ta kara fitowa Ja da shi sharri ne Wa ka je wa zai zo wa zai kwatanta imanin ka Waye san waye kai sai dai kawai a kira sunanka Banda Allah annabi Fatima su suka san aininka Banda su gaibi ne cancaras magana ne Zaiwa a cikin ka sai dan halaka dai ka tsayawa Zabiya jifa ne Eh wuru wuru ya kare an daina sa abinci alanga Kurari ya kare ba min kirin da zai mana burga Na kira alzan tafi na wai ga sai na ganni da zuga gani gata wagata ba mai iya tareta muce aliyu da karfi ko wayar mu za su bi na tagawa aikin aiki ne he da abun da na nema gare su zai banta ke da kansa da na ce zan aure sai imamu ya banji karsa da na zo yin aure sai ya samu laye aikin sa ya tsayan da kafarsa kafin na ce ya fusalta wallahi ba ni da bakin godewa mai gida ku taya ni magana ta kare kamar kullum imamu yau ma ni ne dan amtanka mai yaban ƴaƴanka da matar ka Fatima sirrinka mai yaban ƴaƴanka sirkin ka shugaba aininka yalbash na Fatima kenan mai bakin magana Maula yana maka cafa dan ka kanka ka kare cika ni baban Husaini da Haidar baban Husaini da Haidar da ni da Ansarul Mahdi muna godiya